بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها مساء البركة مسكلا وننتشى تام البركة تشى منافرك TV3 muna yi Allah subhanahu wataala godiya da yake sake haɗa mu a cikin wannan shiri da muke tunatar da juna dangane da abubuwan da suka shafi wannan wata da kuma abubuwan da ya kamata a yi da kuma abubuwan da ya kamata musulmi ya zamanto ya guje su a cikin wannan wata dan tsoron bata masa ayyukansa na lada da fata Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin wanda za su ribanci wannan wata da kuma samun falalan da ke cikin shi kamar yadda ko da yaushe muna tare da bakon malamin mu shine Ustaz Usman Abubakar, muna muku marhaba da zuwa cikin wannan shiri kuma yau ma Malam Adam barkamu dai. Barka ka dai Malam, Allah ya saka da alkhairi dangane da wannan abin nan tunatarwa da kuke gabatarwa a cikin wannan wata musamman ma na wannan kwanukan da muke a ciki na watan azumin Ramadan. Hakikani mun yi bayanai masu dama Sosai. da kuma tunatarwa da muke roƙo Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon aiki da abubuwan da muka ji. Amin. Kuma ya sanya mu daga cikin waɗanda za su zamanto za su nisanci duk wani abin da aka gaya musu ba kyau. Wannan watan da muke ciki kamar yadda ko da yaushe muna nanata kuma malumin muna nanata ko ina ana ita magana akan falalan wannan wata da kuma darajar shi da sauran shi, mutum ya yi iya kokarinsa wurin ribanta wannan watan da yake ciki tunda wata dama ce da Allah subhanahu wataala ya babawa tunda ba mutane da yawa kamar da muka faɗa cikin shiruka da suka gabata sun yi ta fatan akan cewa Allah ya nuna musu wannan watan sai dai kuma Allah bai yi da su za a yi ba saboda haka mu da muka samu Allah subhanahu wataala ya ba mu daman zamanto azumtan wannan watan Ramadan da sauransu, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin wanda za su ribance shi. Amma duk da haka idan ba mu yi anniya da wasu barayi wanda suka zamanto suna sace mana lokutan musamman ma in ba mu yi anniya ma sace lokacin azumin Ramadan in ma duka za su yi mana a wajen Ramadan ma akwai su, musamman ma wannan zamanin da muke ciki. Gaskiya muna so mu taɓo kaɗan daga cikin wa'annan abubuwan don mu tunatar da 'yan uwa akan ce wa'annan abubuwan da muke ganin su abubuwa ne hakikata kamar yadda Laraba suke ce kamar silah zu haddaini ne, kamar takobi wanda yake da ko yuka ne wanda ke da wurin kaifi biyu. Saboda haka wannan abin da muke so mu fara magana a kai mu tunatar da 'yan uwa hadarinsa da kuma wasu amfani da ke ciki shine abin da ya shafi waya. Waya ma ya zama to yanzu ruwan dare, kusan babu gida da za ka samu babu waya a cikinsu, da wuya dai sawa'un cikin birni ko ƙauye. To musamman ma yanzu wanda ke cikin birane da kuma ƙauyuka ma za ka gani a wannan watan da ya kamata mutum ya zamanto ya yi iya ƙoƙari wurin ribantar lokuta wannan watan, sai ka gani wannan abun wannan na'uran yana sace musu duka lokutan. Muna so mu yi magana akan wannan abun da ya zamanto ruwan dare a kowane ina. To Malam Adam, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Gaskiya ga duk mai kallon yanayin yadda waya ta zama yanzu a duniya zai ga ta ɗauke masa lokaci, ta ɗauke lokacin jama'a da yawa. Idan ba su hankalta ba za ka ga lokaci ya tafi sudan akan wannan waya. Menene dalili? Saboda abubuwan da suke cikin waya. Waya asali kila da farkon fitowar waya a wajejen mu aikinta shine a kira ka dauka kai ma ka kira. To yanzu ba wannan bane waya. Yawanci irin waɗanda suka fito wayoyin zamanin nan irin su Android din nan, zaka samu duk wani in kana da irin wannan waya to duk wasu abubuwan da suka shafi wani lokaci TV a gida ma baka da bukatar shi, sauraron rediyo baka da bukatar shi, duk abubuwa sai kuma ma wasu abubuwa da suka karu wanda da babu su a waje kuma su suka fi daukar lokaci. Yanzu kaga duk wanda yake da waya, inda yana da waya babba wanda ta amsa sunan waya, to zaka ga da wuya ka samu baya yin Facebook da wannan wayan, da wuya ka samu baya yin WhatsApp. Wa'annan guda biyun da wuya ka samu mutum baya yi. Wa'anda suka samu tatawur da ci gaba su ne zaka ga suna yin Twitter, suna da Twitter, suna yin Telegram, da Instagram ya dan yi yawa a outside na mutane, amma wa'annan ukun da WhatsApp da Facebook da Instagram sun dan yawa. Wa'anda ba su yawan ba har yanzu su ne Telegram da kuma Twitter kwarai a cikin
ko in ce a cikin mutanenmu ne, amma kamar ku da kuke nan irin wannan kasashen telegram din da twitter ita ma twitter ta ma fi yawa ita anan. To gaskiya wa'annan abubuwa ba karamin da wani ma na hudu ko kuma in ce na biyar shi ma da yake daukan hankalin mutane shine YouTube shi ma duka kaga wa'annan a cikin waya ake samun su. To wa'annan abubuwa idan mutum bai yi hankali ba za su iya ɗauke mai lokacin shi gaba ɗaya. Facebook idan mutum ya buɗe shi ya yi ta tasaffu ya buɗe nan ya buɗe nan ya buɗe nan ya ji abin da aka faɗa a nan ya ji abin da aka faɗa a can gurin. To wallahi in bai yi wasa ba sai ka ga ya ɗauki awoyi yana ta ya duba nan ya duba nan ya duba nan ya duba nan, kaga lokacin shi ya tafi. Lokacin da kila da azkar mutum yake yi ko karatun alkur'ani yake yi da ya tara lada mai yawa, amma kuma baya tuna haka, sai kaga duk lokacin nashi ya tafi akan wa'annan abubuwa. Lil asafi shadid, da ma a ce abubuwan da mutum yake dubawa din kuma abubuwa ne na alkhairi. In ba mu ce na alkhairi gaba ɗayan su ba wanda suka shafi karatu ko kuma abin addini, abubuwa ne da suke mubah mutum ya aikata, kila labarai yake ji ko kuma wani abu mai kama da haka. To lil asafi shadid wani zaka samu kamar yadda ka ce wa'annan abubuwan da suka fito mana, waya da ta zo mana, yani wani takobi ne ko kuma makami ne wanda yake da kaifi guda biyu. In ka ga dama kai amfanin alkhairi da shi, in ka ga dama kai sunkuyin haka. To yawanci idan ka kalli wa'annan abubuwan su da kansu kamar jan mutane suke yi zuwa ga sharri. In mutum bai kiyaye ba sai ya zama yana rike da abin da zai kai shi wuta ne koyaushe. To musamman kuma a cikin watan azumi, mutum yana yin tasaffuh din Facebook, baka sani ba ma zaka ga an turo maka wasu abubuwa na batsa haka mutum yana kallo, mutum bai sani ba haka zai kaga an turo maka, tun kila bai kalla yana wannan yana kaucewa har a mayar ma da abin mutum ya fara jin cewa ai abin nan ma ba wani zunubi bane sosai. To wallahi yani waɗanda suka yi wannan abin sun yi shi ne da manufa fa, kar ka ɗauka wai a'a sun yi ne kawai sun baku wannan, a'a da manufa, sun yi shi ne da manufa don su ɗauke muku lokaci. Ba ma ɗauke lokaci kaɗai ba malam, shi wani malami da yake bayani yake duk wani abin da kaga aka yi a wannan duniya na zamanin yanzu aka yi shi aka ce ma kyauta ne, ba ka biyan kuɗi a wata a ce to tunda kana da shafin Facebook duk wata za ka biya kaza, ko kana da Twitter duk wata, duk wani abin da kaga aka yi ma haka to ka san babban abin da suke karɓa suke twatsa suke latsa a gare ka mai yawa ne. Kai kana ga kawai ai shafi ne kawai na Facebook nake da shi, ashe ba su sani kai wasu abubuwan da suke fa'idantu ba ga masu YouTube da sauransu ba, sai ga masu irin tasha na YouTube sai ga idan yana da masu kallon su sosai da sauransu wai har suna samun kuɗaɗe a kaka. To ya za a ce kai baka biyan kuɗi sannan kuma ya zama to wai dan ana kallon shirye-shiryen ka ko har a turo ma kyautan kuɗi, ai daga nan ya kamata mutum ya alamar tambaya ta ya za a yi wannan duka kenan kamar da ka faɗa ne akwai manufar da ke bayan haka. Ya kamata ya yi anniya kare ya faɗa cikin wannan tarkon nasu da ya sa suka gina wannan. To babban kaga babban manufarsu shine yawanci a kautar da kai daga ribatar lokacinka. Lokacinka in aka barka zaka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, to alal akalli bar a shagaltar da kai da wasu abubuwan da ba za ma ka tuna ba. Illar kenan za a ɗauke maka lokacinka. In ma ya zanto abubuwan da mutum yake yi abubuwa ne na daidai, wanda kuma wa'yansu kaga suna amfani da abubuwa ne wa'yanda ba suka saba wa shari'a. Abu na biyu kuma da yake illar wannan abin shine bayan ɗauke lokaci shine alaƙa ta yan uwantaka ma a wuri ɗaya sai kaga tana nema ta gagara a cikin gida kila ma a falo sala kowa duk iyaye da 'ya'yansu suna zaune, in ka lura yanzu abin da ake kowa na da waya, kowa kawai ba wata hira tsakaninku, kawai kowa ya ɗaga wayan shi yana ta harkokin shi. To kaga wannan yani ku a tsakaninku ma ita wayar ta riga ta sa muku wata katanga, ta sa muku wata hajiz wanda ba kwa ma tattaunawa a tsakaninku a cikin gida. To in ka fita waje haka ne, yanzu da wata hadisa wani abu na faruwa zaka samu, inda wani hoto da na gani a wannan shine wai a zamanin da idan mota ta zo ta yi hatsari mutane suna rige-rige ne wurin taimakon waɗanda suke cikin motan.
yanzu in mota ta yi hatsari mutane suna rige-rigen ɗauko waya ne a waye zai fara ɗaukan su gaskiya, waye zai fara ɗaukan su ya cilla ko Facebook ko kuma wani abu mai kamar wannan haka. hadisa idan ka lura malam abu ne gaskiya mai ban haushi wanda zai zama to za ka ga abubuwa da yawa na abu kwa yanzu a duniyan nan sosai. maimakon ka ga mutum ya yi kokarin cire wannan mutum da zai fada cikin wannan musiba ko cikin wannan yanayi da yake ciki na yana bukatan taimako, za ga farkon abin da zai fara yi sai ya dau waya, sai ga mutum misali ma har wasu kuma sa wani hoto wani ya faɗi a ruwa zai nitse, sai ga yana zancen a taimaka mai a taimaka mai, dukansu sun tsaya da suna wayoyi doka don su ce to ga wannan fa zai nitse a ruwa, su ba za su aiwa saboda haka ka gaskiya irin wannan abubuwan hakikanin abubuwa ne da suka shagaltar da mutane, ya zama to kamar da kuka ce ma kusan zumunta ma yana kokarin ya a cikin gida, a cikin gida. Akwai wanda ke ban labari yake ce wata kakarsu suka je ziyara a wurinta, bayan jikokin suka zo suka gaida ta da sauransu suka zauna minti ɗaya kawai kowa ya buɗe waya yana danna yana ta abubuwan shi, bai Allah kawai sai ta kama kuka. Duk suka aje a yi hira, ka san yadda shi kaka yake yana so ya hira da jikoki, kawai ya ga ta ga sun zo ziyara a wurinta, ta marmare ta ga wannan ƴaƴan nata ko jikokin nata, kawai da suka zo kaka kina lafiya gajiya kaza kaza shikenan kawai kowa ya kama waya yana abin ga bude shafin waya. To ka gani bai Allah ta kama kuka, shine da shi uban nasu ya ji labarin da gaskiya ita kuma za ta iya toyo ta ce musu ita tana dibi yanzu bayan Allah nan zamani ya kai gari tun da su lokacin su na tabbata ba waya ko ma akwai ba irin wa'annan da ake da koyon da take gani yanzu kun zo ziyara maimakon kaza ya zama to sai tana kuka kawai bai Allah. To daga nan uban ya sa doka yanzu duk wanda ya zo wurin kakar ziyara ka zo mi ka zo, akwai wani kwando da suka aje a bakin kofa da ka zo za ka cire wayan sai ka kada a ciki shikenan, sai kun gama hira kun gama komai lokacin idan za ka tafi shikenan ka dau waya ka sa ruju ka tafi. To kaga wannan kamar da kuce wannan kusan yanke zumunta yanzu da zaka dalilin waya zai zama mutum biyu na zaune za su yi awa daya ba wanda zai ce wani kala, ba wanda zai ce wani kala, kowa yana cikin wani abin ga wani duniya nashi na daban. Balma malam ai sai ka ga mutum ya zama kamar wani mahaukaci kila chatting yake yi haka sai ta dariya sai ka kalle shi sai abin ya rinka baka mamaki. Wallahi dai abubuwan kan sai mutum yayi kokari, to musamman malam a cikin watan azumi wani zai iya daukan cewa to tunda yanzu ana watan azumi barin dan nemi abin da zai rage mun lokaci, madadin kila ya dau Qur'ani ta karanta sai ce zai dau waya, sai ya dau waya kawai ce to ai waya in kana yi ma cikin sai kai awoyi baka san awoyin ya tafi ba. Wannan ba karamar hasara ba ce, ba karamar hasara ba ce lalle. Wannan sunan malam da ka rada musu masu barayi ko kuma masu sata barayin lokaci yayi daidai da su. Yanzu nan za su kwashe maka lokaci gaba daya baka ankara ba sai ka ga wannan mutum zai rika murna sai ya rika tunanin har lokacin shan ruwa yayi, baka san illan da suka maka ba. Saboda haka lalle ya kamata mu lura da amfani da wayoyin musamman a irin wannan wata mai alfarma, wata da ake bukatan mutum ya kusanci Allah sosai subhanahu wata'ala, ya zanto kuma bai yi haka ba ya bannatar da lokacin shi akan abin da ya shafi wa'annan hanyoyin kafofin sadarwan yayi ta yani abubuwa dai haka su wuce gona da iri da ba su kamata ba. Kuma babban abin tsoron ma shine idan da kamar yadda muke faɗa, idan da misali abin da ya shafi alkhairi yake kallo a cikin wayan nau'an ma da ɗan sauki, to wasu abubuwan na sharri ne kila ba a tsaya a lokacin shi bane kawai ya ƙare, a'a yana talabtawa kanshi wasu zunubai saboda kallon wa'annan abubuwan da yake yi na ainihin asha na batsa a cikin wa'annan wayoyin. Sannan daga cikin illar wa'annan wayoyin gaskiya da muke fama da shi yanzu, ban sani ba dai ko lokaci zai kai mu. To gaskiya mala tundu kuma ana nuna min lokaci lalla za mu ci gaba da musamman ma wannan maudu'in tunda abu ne mai mahimmanci gaskiya, tunda yana magana akan abin da yanzu muna cikin wannan matsalar yanzu ne shine na waya. kuma yadda wayan gaskiya ya haddasa matsaloli da yawa, ya sanya rabuwar aure da yawa, ya yanke zumunta da yawa da wasu abubuwa, ya haddasa fitintunu da yawa dalilin wayoyin nan da sauransu. Saboda haka in Allah so ya da zan saboda muhimmanci wannan maudu'in insha Allah gobe idan mun zo Allah so za mu ci gaba da bayani akan abin da ya shafi waya da abubuwan da suka zamanto suna sace mutum lokutansa a cikin musamman ma cikin wannan wata na Ramadan. In Allah so ya da mun gode kwarai, Allah ya saka da alkhairi in Allah ya so.
ai uwa masu kallon wannan tasha tamu mai albarka na Africa TV3 anan zamu dakata tun da lokaci yayi kuma lokacin shan ruwa yayi, to da haka zamu dakata anan sai har darasi na gaba wanda gobe zamu dora akan wannan maudu'in da muka fara idan Allah ya yarda. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abubuwan da muka fada daidai a cikin wannan darasi da sauran darussan da su gabata Allah ya ba mu ladan shi da mu ruku baki daya kuma ya ba mu ikon yin aiki da su. Kurakuran da muka yi da wanda muke ko da yaushe da mu ruku baki daya Allah ya gafarta mana su musamman ma a cikin wannan wata. Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda za a gafarta musu zunuban su baki daya. Anan zamu dakata sai zuwa darasi na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله.